Guarda, mi sa che è in carcere. Mi sa che è in carcere, non sa mai di ciò. E associare mamma a una e mamma a casa. Fidas, niña, ma è subhanallah! Aina! Subhanallah! Fidida! Asai yasa abu karim ba in gano kace an waso kan ai gaba kin shi canji asai dai mu chau alai chau ai gudu goyi alai du goyi ni ta bo kul ka ba chau chau fori asai la ko chau ya oh jiga ba akwai ka tafar tare don don wala yi jawo in yana mana hana yi jawo isate ah to ni ga hiji ya koro ni ga hiji ni ga hiji hun kuna ni ga hiji tuba ni ga hiji tuba si don su kunu gore kan ra'ayi kunu window kan ra'ayi ko dai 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 ai mutum ne je ni gaba ni ni suba ita ti kaban ita ai dai ke kaban Ayo ni ya hari la karkane bon wo bor we se tu ay bu dura gi sati wi zai mana bai bo ku ne hiji ay dai bon mai no ka wo ku ni ka se fora yai Abdul Karim me ya wa gare su ani no fayan tiro ni Firdaus nazo sababu kan sani no fayan tiro gite ai di kan zairi yiji chimisi iri jaya Allah ya kaddara zaman kike ga kake sun bayan wahala she jin dadi sai lakkana I love you I love it